Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Muleka Kannywood. Shirin Muleka Kannywood shiri ne da zamu dinga kawo muku dukkan wata wainar da ake toyawa a cikin masana'antar Kannywood, tun daga kan jarumai, mawaka har ma da bayan fage. Sunana Shamsiya A Haruna. Hankalin 'yan TikTok ya tashi bayan an kama Unifikin kan zagin mai girma gwamnan jihar Kano. Abocin dandalin TikTok wato Mubarak Unifikin ya zunguro sama da kara, inda a cikin barkwancin da ya saba ya taɓo mai girma gwamnan jihar Kano da mai ɗakinsa. Wanda haka ya sa kwatsam wata rana sun fita yawon shakatawa da abokiyarsa, Hauciyar TikTok wato Nafisa Ishaq. Jami'an tsaro suka yi ram da shi kamar yadda Nafisa ta faɗa a wani bidiyo, wanda yanzu haka kotu ta tasa ƙiyarsa zuwa gidan yari har sai ranar 7 ga watan Nuwamban nan da muke ciki. An karanto musu laifin da ake tuhumar su da shi tare da majabakinsa sun amince. Yayin da sauran 'yan TikTok suke ta bidiyo suna baiwa mai girma gwamna haƙuri. Kuwa na bayyana wautarsa tare da tsageranci ga mai girma gwamnan jihar Kano. Assalamu alaikum ga baki ɗaya al'umma Annabi Muhammadu da dai sauransu, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan kowa ya tashi cikin koshin lafiya. Wani ɗan abu ne yake faruwa tsakanin Mubarak Unifikin da gwamnatin garin nan. Na farko dai abin da zan fara cewa anan shine gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, amma kai Mubarak Unifikin in ban da tsaurin ido da ganganci irin naka, mutum yana kan lokaci shine gwamna mai ci a yanzu kuma gwamnan garinka da dai sauransu ka zo kai mai zagin tsaman nama da shi da matarsa. Ai ko mutum ba gwamna bane kai wa wannan zagin, wallahi sai ya ji ba daɗi ya ɗau action akan kabaranta na gwamna. Ni kullum kiran da nake yi anan shine kaddan kun karɓo takardar siyasar wani ku zo ku ce za ku zagi wani, ma'ana kun karɓo kwangilar wani za ku tallata wani ɗan siyasa ku zagi wani ɗan siyasa. Kullum akan haka nake magana da mutane suke jin haushi na sai su ce hanyar neman abin jiji ko wani abu wanda kuma hakan babban illa ce gare ka gare ki da dai sauransu. Amma in ban da naka menene dan ka karɓo tallar wani zaka zo kai wa gwamnan garinka zagin tsaman naman Lipton, wallahi baka kyauta ba. Ai gashi nan abin da ka janyo wa kanka ko wani abu. To ƴan uwa na baya ku kiyaye duk tallar da za ku kiyaye harshen ku. Idan baka da lugga baka da lam'a, kullum a cikin wahala zaka rinka kasancewa a cikin rayuwarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa ubangiji ya kawo mana karshen ta lafiya, saboda ana cewa me ake cewa magana zanar bunu, in ta riga ta fita bayan da za a yi sai haƙuri. Wannan abu mu kanmu wallahi ba mu san lokacin ma da wannan bawan Allah ya je fitar da wannan bidiyon ba mu san da shi ba. Ni sai har yanzu sai da aka zo wannan taron ma sannan na tabbatar da takamaimai me yake faruwa. Ana ta maganar an kama Unifikin, an ce ya zagi gwamnatin jihar Kano kaza ya hada da 'ya'yansa da ma duka dai ake ta magana. To ni dai na da naji abin nan na tabbatar da cewa wannan bai yi daidai ba. To amma bayan da zamu dole za mu fito kwanmu da farkwatan mu bawa mai girma gwamnan jihar Kano da iyalansa gaba ɗaya da matansa da duk wasu danginsa hakuri akan wannan lamari, saboda mu kanmu ba mu goyi baya da abin da wannan bawan Allah yayi ba. Ai bai kyautu ba. Uba ne, ko ka cire Dr. Umar Abdullahi Ganduje daga matsayin matsayinsa na gwamna, ka bar shi a matsayinsa na dattijantaka, ka san uba ne na wasu, kuma sannan ko ba kuma za ka daraja furfura fadar annabi. To amma dai bai kyauta a fito ka zo ka yi irin wannan bidiyon ba. Mu ba ma goyon baya gaskiya ga wannan abu, don haka ba mu da karfi, ba mu da wannan bawan Allah nan mahaifinsa yana ta faɗi tashi akan lamarin nan. Haka ake ta zuwa ana ta abu daya, amma har yanzu an kasa cimma nasara. Dan girman Allah, dan salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baba a yi haƙuri a janye kes din nan. Assalamu alaikum, ni abokin Mubarak Unifikin ne, amma bana goyon bayan bidiyon da ya yi dangane da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma iyalansa. Duba da yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje babanmu ne kuma shugabanmu ne, adali ne na gwamna kafatanin al'ummar da suke cikin jihar Kano, wanda ko da mahaifin Mubarak shi aka yi haka ba zai ji daɗi ba. Wanda mai girma gwamna ko babu komai dattijo ne, hakan ya saba kuma ya yi amfani da kalamai na rashin da'a da kuma kalamai na rashin ladabi, wanda hakan ya saba al'ada ta mu Hausawa da kuma Hausa Fulani. Gaskiya duba da yadda na kalli bidiyon na rashin da'a da Mubarak yayi, akwai rashin ladabi a ciki, kuma akwai buƙatar a ladabtar da Mubarak domin cewa ya zama izina gare shi da kuma 'yan baya masu tunanin irin wannan rashin ladabi da rashin da'a dangane da
da mai girma gwamnan jihar Kano da kuma iyalansa. Duba da amma ta wata sigar duba da yadda na ga membobi na arewa tiktokers da kuma Kano tiktokers da kafatanin abokanansa waɗanda suka fito suka jajirce kuma ba su goyi bayan shi ba, kuma sun nuna cewa lallai abin da ya kuskure ne. Hakan ma ya jawo da cewa lallai ko da bayan ya fito za a juya masa baya har sai ya fito ya ba wa mai girma gwamnan hakuri da iyalansa, kuma su ma suna nan sun tsara yadda za su ladabtar da shi da kuma hukunta shi dangane da wannan bidiyo da yi na rashin ladabi. Gwamnati ikon Allah, kowa ya ja da ke sai ya ci ƙasa. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara mutuncin gwaggo, Allah ya ƙara darajar ka. Mai girma gwamna, Allah ya ja zamanin ka. Mai girma gwamna, kai kadai ne wani wanda ya zo Kano yake cin mutuncin manyan mu, ka taka mai mulki kan sa mai. Allah dai ƙara ma lafiya mai girma gwamna, ba duk dan wahala ka sa shi a wahala mai girma gwamna. Allah ya ja zamanin ka, Allah ya ƙara lafiya mai girma gwamna. Tuba muke neman alfarma muke abuwa muke nema mai girma gwamna, a yafe mana mai girma gwamna. Abinda wannan yaron ya Mubarak bai kyauta ba mai girma gwamna, a yafe mai dan alfarmar Annabi Muhammad mai girma. Mu duk jahilan fadar ka ne gwamna, idan ba mu duk dakikan fadar ka bane. Allah ya tsina, Allah ya kara mutuncin ka, Allah ya ja zamanin ka, a yafe mai. Yayi hauka, yayi gidadanci, kuma wallahi sai mun juya mai waya, amma a taimaka a yafe mai, a sake shi. Duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Muleka Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar Hausa 24 domin samun sababbin shirye-shiryen mu tare da ajiye mana ra'ayoyinku. Mun gode.